Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina so ku bani dama na yi bayani akan rikicin da ya faru a garin Kano. Hakika zan yi wannan bayani ne ba dan ina da ilimi ba, ba dan wata aƙida ba, sai dan yi wa musulunci adalci kamar yadda musuluncin ya zo da shi, wato a yi adalci daidai yadda addinin ya zo da shi. Magana ta ita ce, kamar lokacin da ake cewa Malam Abdul Jabbar wai ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda na daɗe ina tunani wannan abu. A tun lokacin na so na yi bayani a kai, amma sai na yi tunani na bari na fara tattara hujjoji ko kuma na tabbatar da hujja akan bayanin da zan yi kafin in gabatar da bayanin, domin abu ne da ya shafi duniya ko kuma ya shafi ƙasarmu da kuma makomar ƙasarmu a zamantakewar malamai. Amma abin da ya bani mamaki shine daga lokacin da aka fitar da sanarwa cewa an rufe masallacin Malam Abdul Jabbar da makarantarsa gaba ɗaya, malaman jihar Kano da wa'inda ba ka sani da waɗanda ba a sani ba ga baki ɗayansu sun fito sun yi raddi akan Malam Abdul Jabbar. To amma daga lokacin da aka fitar da sanarwa cewar za a yi muƙabala, sai kowa ya noke ta wannan. Daga nan na fara tattara hujja akan wannan rubutu da nake gabatar muku da shi a yau. Idan kana so ka yi wa addinin musulunci ko kuma jin firar da BBC ta yi da Malam Abdul Jabbar ya isa ka yi masa adalci. Ya ce abubuwan da yake karantawa akwai su a littafan sunna, amma sun juya abin zuwa kansa. To amma mai yasa lokacin da aka ce za a yi muƙabala kuka ƙi zuwa ku amsa, ku sa hannu a takarda a zaman? Lokacin da yake karanta wannan littafin kun ce babu komai, to amma mai ya hana ba ku zo da naku ba? Kun ce larabcin ne bai gane ba, to mai yasa ba ku zauna ba kun ƙure shi ba? Kun ce za a tada rigima, to ina ruwanmu, in dai akan addini ne duniyar ma ta tashi baki ɗaya mana. Idan har za ku yi wa Malam Abdul Jabbar adalci, ku yi wa addinin musulunci adalci, to bari ku ji kaɗan daga cikin littafan da Malam Abdul Jabbar yake yaƙi da su. Na ji Malam Kabiru Gombe yana cewa bayani akan lokacin kafin a hana shan giya a musulunci, wai an gayyaci walima su Sayyidina Ali sun je wurin, ya ce wai Aliyu ya kwankwaɗi giya ya sha ya yi tatul. Shin kai ma kana tunanin a ina ka taɓa jin waɗannan sahabbai guda hudu sun sha giya ko kuma caca ko annamimanci? Ya ce Aliyu ya sha giya. Shin wannan ba ƙaramin ƙazafi ba ne? Amma wannan abu ne da ya shafi addinin musulunci kuma ya taɓo manyan sahabbai. Duk kuma wanda ya musu wani ƙage ko ɗora musu wani abu wanda ba su ne su faɗa ba ko kuma suka aikata shi, haƙiƙa Allah zai gamu da shi kuma zai yi bayani da bakinsa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, domin kuwa shi ne mai hukunta masu hukunci a lokacin da ya so, daidai lokacin da yake so, domin a gare shi makomar kowa take. Lokacin da za a tattara kowa ya yi bayani dalla-dalla da bakin da baya ƙarya. Wannan abubuwa da suke gudana abubuwa ne da bai kamata a ce a ƙasar musulunci kuma manyan malaman musulunci ke gudanar da irin waɗannan abubuwa ba. Don haka neman gyara ko gurbin da za a gyara yana daga gare ku malamai.
idan kuka sake wasunku za su yi dariya wasu kuma su yi kuka, domin kuwa ku ne ake hangowa a gaba, mabiyanku na yin ikirari da ku ko kuma kwatance da ku, kamar yadda Hausawa ke cewa sawun da na gaba ya taka shi na baya ke takawa. Don haka ku kula, ku yi yaƙi da abin da zai kawo muku dambarwa gangane da mabiya. Ba yawan mabiya kaɗai kawai addinin musulunci yake bukata ba, a yi wa addinin kansa adalci da kuma masu yin addinin. Mu kuma mabiya muna nan muna ci gaba da tattara hujjoji da kuma duk irin abubuwan da muga za su kai mu ga halaka don mu sanar da ma'abota ilmi don neman gyara. Abu ɗaya yanzu rage muku, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shafi, sannan kuma ku danna liking, sannan ku danna subscribe, domin da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu masu gamsarwa su same ku a cikin wayoyinku. Mun gode.